asin da asin. Asin da asin soyayyar mu. Ba da wasa nake miki batun da na san inda rai da rabo. Kisa a ranki za na rayu da ke mu zamo taken asin da asin. Ba da wasa nake maka batun da na san inda rai da rabo. Sa a ranka za na rayu da kai mu zamo taken asin da asin. Sautin kalami naki in ya fita daɗin abin shi ke saka ni lai. Gyara zama ba mai raba ni da ke wallahi baby ke nake ra'ayi. Abinda duk ba ke ki ƙara kula daɗin abin ba ya zaga ni na yi. Kisa a rai ba zan guje miki ba, komai wuya ba zan matsa miki ba. Farin ciki na yanzu za ya dadu na samu riba a wance babu riba. A ka'idar so in ya fara shiga to hankali zai fara nesa da kai. Ko 'yan uwa ma za su ma uzuri tunda ba lallai a ƙaru da kai. Cikin mutane za ka janye jiki sai mai tunani za ya rayu da kai. So shi kaɗai ne ba a mai madadi. Rashin gani so na zama sanadi. Tuku a kaina za a ɗau darasi tunda komai bai rage mini ba. Ni ke nake so ke nake ra'ayi, me za ya sanya san ke in gajiya. Ke ce na zaɓa za na rayu da ke ko za na zamtam kar mijin ajiya. Bani da zaɓi a san ki ko ra'ayi, ke ce na sanya kadai cikin zuciya. Yawan tunanin ki ya ta sa na gaba, karki guje mun ba za na jure ba. Kamar misalin aran faɗa da uwa dole hawaye ido ya rinka zuba. Ƙarfin alaƙar zuciya da jiki shine ya kansa so ya ba da wuya. Hakikanin so ba a saida shi bari ka ce zan sa kuɗi in siya. Mai haƙuri shi ne ka cimma rabo amma akan so gashi na gajiya. Ban ga dalilin da za na ɓoye ba. Mai ɓoye so ba jarumi ne ba. Mai yaudara kan so ka yo nazari idan ka yada ka tara su a gaba. Asin da asin. Asin da asin.